Assalamu alaikum ƴan uwana musulmai, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Zan yi magana ne akan abu ɗaya da yake damuna. Na ga duk wanda ya tashi, mace ce namiji ne, in zai yi sadaka taimako sai kaga yana ɗorawa status, Instagram, TikTok, ya ɗauki kunu, ya ɗauki abinci, ya ɗora, ya kyauta, ya ba wani talakawa. Kai talaka, Allah, talaka ko? Talaka ya ga wahalar duniya rayuwa. Duk abin da aka ɗauka talaka ne. Dan za ka taimaka mai sai ka ɗauki hotonsa ka ɗora status, Instagram, TikTok. Dan shi kake ko dan Allah kake yi. Dan duniya kake yi ko dan Allah kake yi. To duk abin da mutum zai yi dan Allah bai kamata ka ringa tozarta shi ba. Idan zan taimaka maka, gwara in shin taimaka maka sakana da ubangiji na. Ba wai na taimaka maka dan duniya ta gani ba dan lada kake yi ba kenan. Sakona na biyu shine zuwa ga munafukan musulmanmu. Domin idan ka tara almajiran Najeriya ga baki ɗayansu a kashi 100, bai wuce kashi 30 bane suke rayuwa ta wulakanci da wahala ba. Wasu su suke sa kansu saboda son duniyarsu, wasu kuma saboda malamin ba shi da fawa da zai iya taimaka musu, saboda karancin abinci yake sa su je su nemi ayyuka a waje, su yi aikace-aikacen su, sannan su taimaki kansu wajen abin da za su ci. Munafukan azzaluman macutan na cikin musulmai su ne sai su je su samu almajiri ne kawai, sun gan shi kwance, kila kayansu ya yi dotti. Da ka gan shi da dotti, zowa ne, baka da omo ne, baka yi wanke kayanka ba, yau ka yi wanka, to in zaka iya tafi da shi gidanka mana, ka je ka masa wanka, ka cire masa kaya, ka sa masa mai kyau, ka bashi abinci ce koshi, sai ka je makaranta. Ka duba malam, ga gidan malam, ga gurin karatun yara, gurin bai yi maka ba yadda kake so. To tunda alhamdulillah kuna nema, kuna da arziki, sai ku bar munafurci da tozarta addini da cin mutuncin shi. Malamin nan zaka samu yana da makwabta 2, 3, 4 gaba da baya, ta gefe dama da hagu. Idan kana so ka taimaki malam, sai ka samu wa'annan makwabtan, kila za su iya saida musu gidajen, sai ka sai gida 2 a dama ko gida 2 a hagu, ko kuma ka sai ɗaya a nan ɗaya a nan, sai ka haɗe da gidan malam. Wannan fati din wajen kwanciyarsu ne da kaza ɗinsu, nan kuma wajen karatunsu ne, tsakiyar gidan malam ne. Kanan ka zo ka siyo shinkafa, su manja, su man gyaɗa, makaroni, taliya, ka kawo masara da gero da komai, ka jibge a gidan malam. Idan ka ga almajirai suna yawo a gari a cikin ƙazanta da wahala, sai ka fito ka yi magana. Sai munafurci da daƙiƙanci, kuna rusa addini. Inda wanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun yi ta mu da kanmu ne muke rusa addini. Munafurci, kana ganin almajiri kat sai ka ɗauka, sai je ɗora a Facebook. Ku duba yadda yara suke wulakanta iyayensu, sun kawo su iyayensu. Babu wani uba da ya haifi ɗan da zai cire shi daga gida ya kai shi makarantar allo, ya ce don ya wulakanta ko ya kaskanta. Iyayenmu sun yi, mun yi karatun nan, makarantar allon nan shi muka fara kafin muka zo muka shiga wasu makarantu. Amma yau kun zama wakilan Yahudawa wajen rusa addinin ku da surutun tsiya marar amfani, wanda baka kawo mana ci gaba a addini, kullun sai ci baya. To ku ji tsoron Allah, duk wanda yake so ya kawo gyara, ya gyara da kanshi, kuma ku biyo ni. Daga ƙarshe, na san cewa dan sha zaki, zan sha ashar a gurin daƙiƙai waɗanda ba su fahimci me ake kira da addinin musulunci ba, waɗanda ba su da kishin addini, sannan manufarsu shine a rusa addini. To zagin ba zai zama wani aibu ba. Fatan mu ne duk wanda ya saurari wannan sakon ya yi gaba da shi, ya isa iya kunnen waɗanda suke ainihin cin duniyar addini, waɗanda musulmai ne suke faɗa a sunayensu, sannan suke amfani da rusa musulunci wajen yadda aka sanya wa almajirai ido, saboda ana so a cire wa mutane so da ƙauna na cikin alƙur'ani, wanda mu ba za mu yarda ba, kuma ba za mu shiru ba.
ina kira da ɗan uwa waɗanda suke ƙaunar Allah da manzonsa, waɗanda suke da shauƙi a cikin musulunci, waɗanda suke da dama. Lalle wannan maganar bai kamata a yi shiru ba. Wanda yake da dama da ikon da zai iya faɗan albarkacin bakin shi, lalle ya fito ya faɗa. Saboda ita wannan fitsararriyar yarinyar irin miliyoyin 'ya'yan da ta rusa musu tarbiyya, ta lalata musu tarbiyya, sai dai kawai Allah. Kuma ni ina ji a cikin jikina cewa duk cikin wa'annan 'yan fina-finan da kake ganin su suna fina-finan Hausa, da ƙyar ne a samu ubannai wa'anda suka kai mutum 30 wanda suka amince da yardan su 100% 'ya'yansu suka wannan. Akwai wata 'yar fim da ba zan faɗi sunanta ba, amma idan ta ji wannan saƙon nawa ta sani. Akwai ubanta, mahaifinta, wallahi idan ya fito waje aka ce gashi nan baban wance ne, ɓuya yake yi, baya so a gan shi, ɓuya yake yi. Ita ta sani mahaifinta ne, amma wallahi in aka ce ga baban wance ɓuya yake yi, baya so a gan shi. To don haka ku ji tsoron Allah, wa'inda kuka yi ganganci Yahudawa suke amfani da ku wajen rusa musulunci, ku ji tsoron Allah. Ku sani dai wannan duniyar ba gida ne na dawwama ba. An yi wa'inda suka fi ku tijara da rashin mutunci da rashin albarka da kasara, an shafa tarihinsu a duniya, sun zo kamar ba su zo ba. Babu su, babu dalilinsu. Ku kirkira mana hanyoyin da za a daina yi wa 'yan mata fyaɗe, a daina mata su daina yawo tsirara, mata su daina zaman kansu, su daina barin gidajen iyayensu suna zaman kansu, suna karuwanci da sunan suna sana'o'i. Sannan ku kirkira mana kungiyoyin da za ta kare ainihin martaban addinin da ‘ya'yansu ba za su fita yawon banza ba, sannan ba za su je su zauna zaman kansu ba, za su dinga shige da fice na rashin da'a da rashin albarka ba, da zubar da ‘ya'yan banza da ake haifa, ake zubar su a fata, a titi, a gari, a anguwa. Da Allah a sama mana irin wa'annan kungiyoyin. Sannan idan kun yi wa'annan aikace-aikacen da muka ba da shawara a baya, sannan sai ku samu bakin da za ku iya taɓa addini, ku faɗi abin da kuka ga ba daidai ba.